Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa maza da mata barkamu da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A sunana Hassan Sunusi Ƙani ina mana maraba da dawowa zuwa wannan tashar tawa mai albarka mai suna Injiniya Ƙani. A inda muke gabatar da abubuwa da suka shafi wato electrical and electronic engineering wanda musamman a wannan darasin namu za mu ga muna gabatar da darasa ne akan wato electronic circuit design wanda kuma kamar na faɗa kullum cewa insha Allah wannan tasha ba wai iya koyar da yadda ake a circuit dinga zuwa shi ba, hasali duk wani abin da ya shafi electricity wato wutar lantarki da duk wani abu da ya shafi wuta za mu na gabatar da shi a wannan tashar tamu mai albarka. So ba ta da lokaci ba, bara mu shiga cikin darasinmu na yau, wanda a darasinmu da ya gabata mun ji bayani akan wato introduction na electronic circuit design. Muka ji abubuwa da dama tun daga shi me ake nufi da shi wato electronic circuit din da kuma abubuwa da suka shafe shi. So a yau insha Allah abin da za mu tattauna akai ba zai wuce wato basic electronic circuit component. Wato dalili shine mun san cewa duk wani abu da ake yi a duniyan nan to dole ana fara shi tun daga matakin farko, wato from the grassroots. Musamman darasin namu muna yin sa ne from zero to hero, wato wanda tun daga matakin farko har zuwa mataki wanda mutum zai fahimci komai da komai da zai zamanto a kangin kansa zai iya kirkira ko kuma sabunta ko yin wani kwaskwarima ga wani circuit ko kuma wani abu da yake so ya hada a wannan lokaci da muke ciki, musamman ma da muke ganin akwai abubuwa da dama wanda suka shafi electronic circuit da yawa daban-daban a bangare daban-daban a wannan lokaci namu ko a wannan karnin namu na digital world kenan. So bayan mun ji bayani akan wannan zamu tafi ne akan overview, wato za mu yi listing din wasu daga cikin component wanda suke basic, ya suke, ya ake amfani da su, da kuma mu kawo misalai na waɗannan component din don mu san su waye su, ya ake amfani da su. Amma a wannan darasin namu ne dan tsokaci ne akan su basic component da ake amfani da su, wanda a darasi mai gabata da zai taho insha Allah zan zo da bayanin ɗaya bayan ɗaya, wanda za mu ɗauki ɗaya kowanne da muka kawo a cikin nan gurin mu buɗa shi yadda ya kamata a fahimce shi, ya yake, ya ake sarrafa shi, me ya kamata mu sani akan wannan component ɗin, domin kuwa wannan ne zai ba mu damar sanin me wannan component ɗin, ya ake amfani da shi, me amfaninsa, da wanda shine bayan ka san wannan ko bayan mun san wannan za mu ce to muna so haɗa ba kaza, to tunda mun san ko mun fahimci kowanne kamfanin a yadda ake amfani da shi, to mun san cewa za mu ɗauko kamfanin kaza da kaza da kaza da kaza domin su da su mana aiki a guri kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Amma idan aka ce ban fahimci wannan abin yadda ya kamata ba, to ba yadda za a yi a ce mu zaɓo kamfanin ɗin da za mu yi amfani da su a duk wani circuit da muke so mu haɗa, in ba haka mutum ma zai zamanto abin bai zama cikin sauƙi ba domin bai fahimci yadda abin ya kamata. Amma idan mutum ya fahimci wani abin tun yanzu, to insha Allah zai zamanto ya fahimce su, ya gane ya ake sarrafa su, ta yadda ko ta wani loko da saƙo aka biyo masa zai fahimci me ake nufi da wannan abin nan. So abu na farko wato za mu ji su wane ne wannan basic electronic circuit component nan, su waye su. So aka ce mai this component are used to control and manipulate the flow of electricity in a circuit, and they came in various types and sizes to suit different application. Ma'ana su waɗannan component ɗin da ake kiransu da basic electronic circuit component, ko kuma kowanne da basic ɗin da wanda ba basic ɗin ba, component ne da ake amfani da su wurin sarrafa gudanar ita current a cikin circuit ɗinmu. Wato kamar yawancin current wato shine wanda yake gudana a cikin circuit ɗinmu, wanda yake zuwa ya yi abu kaza da kaza da kaza, ma'ana in ya shigo cikin circuit ɗinmu shine shiga a sarrafa shi can gurin ya koma can gurin ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza. Misalin wannan shine kamar a ce ga ruwa ne wannan, wanda ruwa zai shigo cikin pipe, ya shiga cikin pipe zai taho cikin ɗaki, wato ban ɗaki, ya shiga kitchen, ya shiga can, ya shiga can, ya shiga da sauransu. Kaga me, mun yi amfani da waɗansu abubuwa ne na plumbing, wato na wato na gurin plumbing, nan ce plumbing kamar wato plumber kenan ko kamar plumber misali yanzu za mu je mu samo kamar pipe
a samo kwana, a samo kaza gurin mai sarrafa shi wannan ruwan ya koma can ya koma can ya koma can gurin. Wannan ɗaya kenan. Idan kuma mun ɗauki misali ta ɓangaren wato kamar a ce ruwa ne wanda za mu sarrafa shi ya koma shayi, ya koma wato kamar lemo, ya koma wani ruwan tsami, ya koma wani ruwan zaƙi, ya koma can. Kaga me abu guda ɗaya ne aka sarrafa shi zuwa mai guri daban-daban. Sai dai me mun yi amfani da wasu aloli ne kuma mun yi amfani da wasu abubuwa ne daban-daban kuma bambanta gurin canjawa wannan ruwan salo ko launi kuma wani abu da muke son canja a wannan ruwan nan. Wannan shine abin da ake son kawo misalai real life example shine domin wannan shine taimaka mana fahimci abin ya yake. Domin idan muka kawo irin wannan misalai sai ga cikin sauki mutum ya fahimci wannan abu to na sai mu relating ɗinsa sai mu danganta shi da abin da muke so mu yi a wannan ɓangaren namu. So idan muka dawo ɓangaren wato electronic engineering ko mu ce electrical and electronic engineering, wato ana magana ne akan me waɗansu aloli ne, waɗansu abubuwa ne da muke amfani da su gurin sarrafa ita wannan electricity din nan a cikin circuit ɗinmu daga launi kaza da koma launi kaza, daga abu kaza da koma abu kaza. Misali me electricity dai ɗaya ce dai da take shigowa cikin circuit ɗinmu, muke ganin hotuna a jikin screen ɗinmu, ko muke jin sauti, ko muke jin wani ƙara, ko muke jin wani abu daban. Kaga me amma me mun yi amfani da waɗansu aloli ne da suke sarrafa ko suke iya manipulating ɗin wannan current ɗin nan zuwa wani abu can daban da muke bukata su yi mana. So bayan wannan su wannan kamfanin ɗin suna zuwa a ɓangare ne daban-daban wanda suna da launi mabambanta wanda me ya danganta da kalarsu da aikin da kowanne muke bukata ya yi mana. So bayan mun ji wannan abu na gaba kuma da za mu shiga shine za mu ji misalai wato examples of basic component, wato kamar misalai na waɗannan su component da ake amfani da su a wajen haɗa circuit. Na farko dai muna da resistor, bayan resistor kuma akwai capacitor, bayan capacitor akwai inductor, akwai diode, akwai transistor, akwai integrated circuit IC. Wato shi waɗannan su ne wasu da cikin component da ake amfani da su, wanda na farkon su akwai resistor, capacitor, inductor, diode, transistor, sai kuma integrated circuit wanda aka fi sani da IC kenan, wanda za mu ɗauki ɗaya bayan ɗayansu insha Allah, wanda a yanzu zan yi ɗan tsokaci ne akan me su ya suke waɗannan abu suke yi da sauransu, wanda insha Allah a darasa za su nan gaba zan ɗauki ɗaya bayan ɗaya wanda in a well elaborated zan ɗauki ɗaya bayan ɗayansu da yi bayani akan kowannensu, akan dukkanin wani abu da ya kamata mu sani akan kowanne, ya yake, ya ake sarrafa shi, wani abu zai yi, wani abu ne ba zai iya ba, duk wani abu da ya shafe su wanda insha Allahu za mu ji a nan gaba. Amma yanzu zan ɗan tsokaci akan ɗaya bayan ɗaya na waɗannan wato kamfan ɗin da muka kawo su yanzu insha Allahu. So kamar da kuka sani na ce zan ɗauki ɗaya bayan ɗaya. Na farko dai shine resistor. Resistor dai idan za mu yi bayani a kansa za mu ce is used to resist the flow of current in a circuit. Resistors are available in different values which determine the resistance to current flow. Ma'ana shi da resistor wato ala ce wanda ake amfani da shi wurin rage yawan shigar wuta a cikin circuit ɗinmu. Misalin wannan shine kamar da kuka sani akwai famfo wanda da bada misali da su, muka sako ruwa a cikin famfon mu wato cikin tanki, muna kunna tankin mu, ruwa ya cika a cikin tanki, sai mu kunna mai famfo domin ruwa ya fara gudana, ya fara kwararowa daga cikinsa. Mu sani idan muka dan murɗa ruwan na famfon namu, muka dan buɗe da farko zai zo kaɗan, muka ƙara murɗawa sai dan zubo dan ƙara akan fiye da na farko, haka muna murɗawa da mun je ƙarshe sai ya sai gudun ruwan nan na mai ƙaru saɓanin a matakin farko. A matakin farko me ruwan yana zuwa kaɗan ya ƙaru har muka ƙure shi. To kamar haka ne aikin resistor, wanda yana rage yawan shiga wuta da take shiga cikin circuit ɗin, wanda misali again shine kamar ɗauki balo yanzu. Balo ce muka ɗauke ta muka hura, wanda da mun je wani matakin kuma na ƙara hura na sai ta bindiga ta fashe, ta tashi aiki, so da abin daga cikin ta ya fi ƙarfanta. To kamar haka ne resistor yake shi ma. Resistor yana rage adadin shigar wuta domin
ya ba wa kowane component da aka jona shi da shi haƙƙinsa da yake buƙata. Don me kada ya ƙone ko ya bindiga ko kuma ya mana abin da ba shi muke da buƙata ba. Wannan shine ma'anar me resistor. Sannan me resistors are available in different values. Wato shi resistor yana da value kala-kala. Akwai me 1 ohms, akwai 2 ohms, akwai kaza ohms, 470, 330, 1k, ya danganta da kowane value nasa da kuma inda za mu yi amfani da shi wannan component ɗin na me, ya danganta kuma me da inda muke so ya rage mana current ɗin da take shiga cikin wannan ɓangaren kenan. So abu na gaba kuma shine wannan shine symbol, wato kamar alama ta shi resistor. Wannan ita ce alamar resistor, wanda a duk inda muka irin wannan alamar to ita da take nuna cewa wannan resistor ne. Sannan kuma akwai ɗaya symbol ɗinsa wanda insha Allah na faɗa kamar na faɗa cewa yanzu wannan wani overview ne, kamar ɗan wani takaitaccen bayani na kan shi waɗannan alolin da muka ce za mu lissafo su akai insha Allah. So sai abu na gaba kuma da za mu ji shine capacitor. Wanda capacitor shi ma is used to store electric charge. Shi amfanin capacitor shi ne me, yana storing ko yana adana caji ne na wutar lantarki amma mai ɗan wani ƙaramin lokaci. Shi yana ajiyewa ne ɗan takaitaccen lokaci, ba wai dogon zango ba kamar da batira suke yi ba. Da batir da capacitor kusan aikinsu ɗaya amma mai wani ɓangaren kenan. Wanda me shi capacitor yana ɗan rage wuta ne na ɗan wani lokaci, shi kuma batir yana rike wuta ne na wani ɗan tsawon lokaci fiye da me da capacitor. Sannan me capacitors are commonly used in power supplies, filter and timing circuit. Ma'ana me ana amfani da capacitor mafi yawanci a wajen supplying ɗin, wato kamar wajen samar da wuta kenan, da kuma filtering kamar tacewa kenan, kuma gurin wato timing. In an ce timing kamar abin da ya shafi lokaci kenan, wanda misali kamar wurin power supply a cikin rectifier misali muna amfani da capacitor a wajen da yake mana filtering, wato kuma yana tace waɗansu residue ne, waɗansu abubuwa ne da ba ma buƙata da suka taho na jikin wutar AC kenan, wanda insha Allah wani gaba za mu ji bayani akan waɗannan abu. Amma a yanzu dai kawai mu dan ji don mu fahimci abin yadda yake. A cikin misali rectifier, wanda ita rectifier tana converting ɗin wuta ne daga wutar AC zuwa DC. AC ta ce alternative current, DC kuma ta ce direct current. So tana converting ne, tana canja mana wutar NEPA kuma ce wutar AC zuwa wutar DC. So a nan gurin yanda ake canja wannan, idan ta shigo cikin transformer ɗinmu, wato daga secondary winding ɗinmu zuwa, wato daga primary winding ɗinmu zuwa secondary winding ɗinmu, to tana ɗan tawowa ɗan wasu abubuwa da suka shafi kamar ɗan wasu kamar waɗansu 'yan ɗagwanni ko 'yan wasu abubuwa ƙanana da suke mai dangantaka da AC kenan. To suna shigowa cikin wurin nan, to shi wannan capacitor zai tace wannan irin residue ɗin nan, waɗannan kamar particles ɗin da suka taho na AC current, suna shigowa cikin capacitor sai ya tace sai dawo pure ya DC na muke bukata da. So wannan shine mai yana filtering. Sannan kuma a gurin timing kamar gurin multivibrator, wato in ba mu san multivibrator ba, mutum ɗauka misali kamar abin traffic light wanda ake sa akan titi mai bada hannu, in ja nuna ko green ko yellow da sauransu haka. So a nan gurin idan muka ɗauke shi manually, ba wai in a programmable way ba, za mu ga cewa ana amfani da capacitor gurin timing, gurin saita lokaci da muke bukata ya mana, da ma gurare daban-daban da ake amfani da wannan abu. Wannan faɗa cewa wannan dai overview ne, dan wani kamar recap ne ko dan wani summary ne ko briefing ne akan waɗannan aloli. Wannan gaba insha Allah za mu ɗaya bayan ɗaya sannan mu yi bayani akan yadda suke. So wannan kuma shine symbol ɗinsa, wanda shi ma wannan ba wai kaɗai ne symbol ɗinsa ba, kawai dai wannan ɗan wani ɓangare ne symbol ɗinsa, wato na alamarsa, don mu san ya yake, mu san wasu abubuwa daga shi kansa. So abu na gaba kuma da za mu ji shine diode. Diode shi kuma is a semiconductor device that allows current to flow in one direction only. Ma'ana diode shi ala ce na me da yake mai dangantaka da semiconductor. Semiconductor dai wato mu sani akwai conductor, akwai insulator, akwai kuma semiconductor. Conductor su ne waɗanda mai suke ba da dama current ta shiga ta cikinsu ba tare da mai san samu wata tangarɗa ba. Sannan kuma shi kuma semiconductor ko in ce insulator shine wanda mai baya barin current ta passing through it, ma'ana current ba ta shiga ta cikinsa.
sannan kuma semiconductor su kuma su ne wanda suke tsaka-tsaki, suke tsakanin suke tsakanin insulator kuma suke tsakanin conductor. Wanda conductor shine babba, wanda misalin conductor shine kamar mu ce waya dai mun san waya ta irin ta wayarin haka, ko karfe ko rodi, duk waɗannan kamar ka ce musu da a conductor. So da ka jona musu wuta za ta yi wuf ta ratsa ta cikin su ta wuce lafiya lau. Amma misali idan ka ɗauki kamar insulators, su ne misali kamar ka ce takarda, katako, roba, wanda idan ka sa wuta ba za ta yi ratsawa ta cikin su ba. Su kuma su ne waɗanda suke tsaka-tsaki wanda da bada misali. So diode ɗaya daga cikin misalai na semiconductor, wanda su kuma a misali ɓangaren diode yana barin wuta ne ta shiga ta cikinsa ko ta ratsa shi ta hanya guda ɗaya. Ma'ana dai idan muka ce wuta tana shiga ta wannan hanyar A, to ta nan kowa ta shiga. Idan ka ce ka dawo da ita ta hanyar ba ko ta hanyar nan, ba za ta dawo ba, ya ga ko ta shiga ba ta komawa. So wannan shine takaitaccen bayani akan shi diode, wanda insha Allah kamar na faɗa dai nake ta faɗa dai a darasin mu da su gabata, da mu zo da bayanin kowane ɗaya bayan ɗayan su, mu san yadda suke da sauran abubuwan su. So wannan shi kuma shine symbol, wato alama ta diode, wanda wannan shine alamarsa, wanda shi ma ba wasu kaɗai bane ba. Diode ya kaso kala-kala, kamar su zina diode, power diode, LED da sauransu. Duk waɗannan wasu ɓangarora ne na diode, wanda insha Allah za mu ji bayanin kowannen su a darasa na nan gaba insha Allah. So abu na gaba bayan diode shine transistor. Transistor shi kuma another important electronic component, and they are used as switches or amplifiers in electronic circuit. Ma'ana transistor su ma yana ɗaya daga cikin muhimmai waɗanda suke taka rawar gani a ɓangaren wato haɗa circuit, wato electronic circuit design, wanda shi amfani da shi ne ɓangaren switches ko kuma ɓangaren amplifier. Idan muka ce switch a nan gudun kamar makunni, wanda kamar ɓangaren multivibrator, za mu ga cewa transistor a nan ɓangaren yana wani aiki ne a ɓangaren kamar switching, kamar ɓangaren makunni kenan. Makunni dai kowa ya san shi, wanda za a danna a kunna, a danna a kashe. Amma shi kuma wannan ba wai danna ake ba, da kansa an haɗa wasu abubuwa da su zanto suna automatically suna aiki da kansu gurin switching din on and off da sauransu, wurin 1 and 0 ko kuma high da low da sauran abubuwa, wanda insha Allah a darasa da mu zo da mu bayani kan irin waɗannan abubuwa insha Allah ɗaya bayan ɗayan su. Sannan kuma yana aiki a matsayin amplifier. Amplifier a nan gurin shine wato gurin ƙara adadin ita raƙumin wannan wave din nan, ko mu ce waveform din muke yana ƙaruwa daga ɗan wani ƙarami zuwa wani ƙatoto. Misalin wannan shine kowa dai ya san loudspeaker da ake amfani ta a gidan, wato kamar a masallaci ko a gurin DJ ko gurin event center ko kuma gurin taro da sauransu, wanda idan muka yi comparing din muryar limami ko ladani, ko muka yi comparing muryar shi DJ, ko kuma muka yi comparing muryar mai magana da muryar da take fita daga cikin loudspeaker din mu, za ga ta sha bamban, wanda zama ga cewa tana ta ƙaru sosai, wanda na nesa ma zai iya juyewa. Amma da a ce yana da gidan ce wane ba lai can nesa ya juyo ne ba, amma da na sa loudspeaker sai ga ta jiyo mutum daga can nesa ya ma jiyo me nake faɗa. So da a nan gurin akwai transistor wanda ya yi aiki ko yake sabin a matsayin amplifier, wanda ke ƙara wato sautin, girman sauti ko kuma girman signal ɗinmu ta shiga cikinsa, kuma sannan mai da ƙatotuwa akan wacce ta fita daga cikin ita wannan wato injin namu ko kuma wannan amplifier tamu. So wannan kuma shine symbol ɗin transistor, wanda transistor shi ma wajen kala biyu ne, ko kuma zamu je a yanzu dai ga kala guda biyu, wanda muna da NPN da kuma PNP, wato negative positive negative da kuma positive negative positive, wanda nan gaba za mu yi bayani kan idan da aka samar da shi transistor din nan ya yake da sauran kuma abubuwa su ɗan shafi shi. So bayan wannan kuma abu na gaba shine integrated circuit, wato IC kenan. ICs are another type of electronic component that are used in many different applications. Wato waɗannan component ne, wato aloli ne, wanda amma mai su they are integrated, wato kamar an zamanantar da su ne, ko kuma an cure component ne bambanta kala-kala daban-daban a guri guda ɗaya, wanda da a ce za mu ɗauko IC wani chip mu buɗe shi
da a ce mutum zai ɗauko wani oscilloscope wato microscope misali, wanda aka zoomin ɗin girman abin da ke ciki, ko aka buɗa gani a ce misali, to za mu da cewa kamfani daban-daban akwai diode, transistor, resistor duk a guri ɗaya. Ɗan ƙaramin abu aka cure aka zuba su a cikinsu suka zama mai abu guda ɗaya. Wannan mai shi IC ɗan ƙaramin abu wanda ba shi da wani girma, amma mai da zama abin da ke cikinsa sai abin ya bamu mamaki. Za ga mai dubbannan ko biliyoyin kamfanin ne a cikinsa suka ba da abu guda ɗaya. So wannan shine symbol ɗin ɗaya daga cikin IC da muke da su, wato wannan na timer IC ne, wato NE555 kenan. Wanda shi kuma a cikinsa da a cikin buɗe shi ma muka ce akwai diode, transistor, resistor, waye sauransu duk a cikinsa. Su wannan su ne wasu ga cikin kamfanin da muke da su basic da ake amfani da su a ɓangaren wato haɗa circuit, wato electronic circuit design kenan. So kan ku sani waɗannan ba wasu kaɗai bane kamfanin ba, muna da dubunnan su ga sunan kala-kala daban-daban, amma dai waɗannan su ne mai basic, wanda su ne mafara, da su ake fara sani, kuma mutum su kamata a ce ya fara sani, ya san ya suke, ya ake amfani da su. Sannan kuma wannan su ne symbol ɗinsu wanda muka kawo ɗazu. Ga resistor nan na farko, na biyu kuma muna da capacitor, na uku muna da diode, guda biyun nan muna da transistor, kuma na ƙarshe muna da wato IC wanda yake shi kuma mai tama IC ne. Kuma mu sani cewa waɗannan abubuwan ba wai mutum kawai ganin su ya kare su, ya fahimce su, ya gane su, domin nan gaba idan muka zo za mu na bayani ne akan schematic diagram, wanda da su da mu gani a cikin circuit ɗinmu, wurin zanen circuit ɗinmu da zami da sauran abubuwa da suka shafi wato circuit ɗinmu, domin kowa ya gane su yanzu, to nan gaba abun ba zai bashi wahala ba. So wannan shine ƙarshen darasinmu, wanda muka ji abubuwa daban-daban da suka shafi wato basic electronic circuit ko kuma basic electronic component da ake amfani da su, ko kuma wanda ya kamata ce kowa da kowa ya san su, ya fahimce su, ya san yadda ake sarrafa su, da kuma waɗansu abubuwa da suka shafe su, wanda a darasin mu na gaba insha Allahu zan zo da ɗaya bayan ɗayan su. Za mu ɗauke su fashin baki akan kowanne, mai bayani akan ya yake, ya aka samar da shi, da kuma sauran abubuwa da ya kamata a ce mun sani a kansu. So kuma kada a manta dai a mana subscribing, a yi mana liking, sannan kuma a sharing tare da 'yan uwa da abokan arziki, domin tayi suna neman irin wannan darasa, musamman ma mun san cewa wannan tashi ta daga cikin da farko wanda suke ko ta fara wato hubbasa wurin koyar da shi wannan fanni cikin harshen Hausa. Kada manta, sunana Hassan Sunuskani, wanda aka sani da injiniya Kani, kuma mu kasance a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.